sabonki wa matan jahar Nasarawa Hajja Silifat Abdullahi Sule
kai wato abokina ni bai danbanta masara ba gaba daya hankalina bana gane shi bana fahimta yadda nake ciki kai ne wallahi yanzu hakuri yana kas kas ka wara sararin kuka eh masara eh masara wallahi ba nawa masara saka masara shine damuwa na kuma ka bani da gida gida ina wannan dabban mai barnan gidan nan burgu yake da suna ma burgu to shin na ga ko shi bai kai ni barnan gida ba kai din yanzu kana nufin yanzu kai ko burgu bai kai ka barnan gida ba ina ai kai gaba ɗaya ina ga kafi ni tsiya ni champion ne kai kafi ni tsiya a zan gida ba ah konfa kafi ni tsiya ai ni champion ne kai ai ka bari abokiya ni ba masaran nan na ja ba kawai hei assalamu alaikum alaikum salam dan Allah ina so ne taimako nake dakata baba baba ai baba na riga na gane kai ai ba he ka sake wani bayani cikakke ba na riga na gane ka tsaf sama da ƙasa kuma maganar ka da kake yi baba ni zan yi kokari iyayi daman nayi kai amma na fa gama yada ka fa baba kuma ka samu karbuwa a gun al'umma gabar yamma kudu arewa billahi alazim ka samu karbuwa fiye da yanda ba ka tsammani kuma za ka samu taimako a gun jama'a dan jama'a Allah da zaka ga suna fito maka ta inda baka tsammanta ba kai da gani har kasance ne kaga mutane sun zo maka wallahi tallahi baka kin da ka san kidan radio haka zan yada ka kuma yanda ka san kudi haka zaka ji kana yawo ana neman ka kawai za a taimaka maka wallahi kwa baba ai lokacin da na jefa takwar na hadu da wata wato na tausaya mata abin ya bani mamaki baba kafar ta ɗaya nan a sare hannunta a sare tikit da an kusa raba mata baba ina baka labari kuma ka wuce na zaka daga cikin ayyukan ka fa Aliko dan gwata hi kadai ya rage mu to amman Allah da hima gobe za mu hada hi a Lagos dan mun yi alƙawari kuma cikakke gahi ban gama bahi labari ba amman gaba daya wuce abokina ni ba mun faci masara ba fa hankali na fa ta yi ki gaba daya bana gane kai eh gahi mu tafi neman masara kawai abokina mata niman ka nake tuntuni na ka shiga da Allah ya barakan magana ba ina Fatima take amma a cikin gidan ki shiga da kafan dama wanda ba su san ganin ki ga mun zo kwarai Umayyar Amaryar mu fesfes Airborgo yarinya ga turanci ga kyau ga ki tubur Amarya a gidan jato ikon Allah shakurumin ki ma sadan ki fadawan ki yarinya ki takun ki dadde yanda kike so Amaryar mu kyakkyawa yar dubur dubur kwas kwas ha kwarai
Jimalu, ya naga gidan ka man ba share ba, kaman ba amarawa da zuwon mu. To kishi fa. Kwantar da hankalinki zama daras daras. Mu dai wannan gidan zama ne idan kika ga kika fita a gidan nan makara ne zai fidda ki. Ki sha kurumin ki amarya ki dige yanda kike so. Amarya ba ki alafi koda kin kashi dan masu gida. Kware ki ƙara kanki tsaye kwarai. To wallahi dai mutun ko yana so ko baya so mun shigo ta Allah ba ta ku ba kuma ba yanda za a iya da mu yanda aka gamba haka za a bar mu wannan shine ciwo haushin fami ayya sai mun ga mu je mu aje ki a daki amarya amarya in sha na amarya aya aya shiga da kafan da da kada wadannan na ji kokarin inda na tan ji wani su ba da daga bakin ka yadda ka shiga ko ko wani daga tafi ba ka ki yin mun bayar yaya sai fa mun kira sunan Fatima kake kawai Fatima nan ko ta nan ba ida da tafi Ibrahim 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 yo watanni nawa ne rubuwanka daga kira ni ta waya zai ji zauta da ta a dauka ma kamar yanda ka faɗa ni kana cikin garin nan ba a wani gari kake ba kuma ka gagara zuwa ka leƙo ni kai baka zo ba kai baka yi waya ba kuma ga irin halin da nake ciki to ko kuma kai kana gani ne ni bai cancanta a agaza mun bane duk fa inda miskini ya kai na kai duk inda mai neman taimako ya kai na kai menene dalilin da yasa Allah ya sa kai karatun boko ni ban yi ba kana karban albashi ni ban duba yanda nake amma a ce an samu tsawon watanni ko wata ɗaya kamar yadda ka faɗa a ce ko leƙo ni ba kai ba ina cikin irin yanayi yadda nake ɗin nan yaya albashin da ya karɓa nawa ne dubu goma sha bakwai ne dubu goma sha bakwai nan duk bai cika cikin cokali ba bai shi ne ɗauka nauyin iyali na ba wani na kaina yaya ya zan yi da rayuwata saboda Allah To kai kana maganar 17,000. Kana maganar 17,000. Ni in maganar 17,000 na. Kai kana karban albashi har 17,000. Ni 17 wani uwa ka ne na zamu. 17,000 ni ina da wani abun da zan iya faɗa har kai kai ga yi kana faɗar 17,000. Ni akwai wani abun da zan iya faɗa na maganar ta ko ina daukan kaza ko ina daukan kaza. Kamo na mu. 17,000 ni me nake karba a nan gagara ganinka gaisuwa ma ya yi a tsakanin mu babu sannan ka kaso kana hauna abin nan naka 17,000 gaba kai magana ɗaya an tambaye ka dan Allah dan annabi wannan sallar da aka yi sallah babba ba ka yi layya ba yaya layya layya kuma wallahi ban yi layya ba yaya raguna tsada suka yi saboda banda kuna zan siya rago ko da ku haɗe ni wallahi da na layyan nan da na san abin zan yi ai yaya ban yi layyan nan ba wallahi duk inda miskini ya kai na kai duk inda miskini ya kai na kai ga yata amma kai haƙuri Fatima tana nan insha Allah za ka ganta Thank you.
yanzu fi sabilillahi malam sai da ya auro yarinyan nan ina ƙari ya auren nan abun mamaki kaman ƙarya kaman gaske an yi min kishiya ni da kishiya Ango kasha mai ku a gidan nan. Amarya na ciki ka san buru zai yi wa mutsabin nan. To amarya hankalinta zai daga. Ban sa ta daga hankalinta ne. At
tuka muku ne a bar mini shin ana mun bari sai da naga koriya huta da bulubulu da Allah Allah ya gode baka ga komai ba mama na fice wallahi duk bakin ciki ne baka ga komai ba na ce wallahi duk bakin ciki ne ka rabu da ita kana san sace Allah ka rabu da ita ka sake magana rabu da ita ka sake magana a nini annini na ka sake amarya na ciki na jira na ban san bulubulu ne da Allah dange dange ta daga ciki ina wa kaga da mai ai muna tare ai ba dai kai aka mara ba eh ba dai kai aka mara ba an gama an je wurin wallahi an je wurin ba damuwa ani ne aka kada mu da tau eh ni aka mara ba aka mara iyalin ka je ta mare na ga ma ka da kuka ka dauka kai aka mara wallahi kai aka mara Allah kai aka mara eh ya kike ina duwa kai aka mara wallahi Allah Allah kai aka mara da tau Allah kai aka mara an dauka wallahi an dauka amini na kar ka damu zama dukun masa eh zama da kun masa kun bace mai masa zama ka wura wulakancin banza wulakancin wafi da ci da kai da sha da kai sabulun wanka omu na wanki amma bai sa ka dubi abin da za a yi maka hana ba ka saya kai da fata har da rokoci kana can wai an goya sha mai muna banza muna ba komai ni wanki ne ɗan daga tana ina nan ina zama da ku daran dan wallahi za ku zo ku same ni a ciki ka bar min gida a ce ka bar gida na ba komai au na kafa ku za ka dauka ina ina tunda shi munafikin naka wanda ka sa yi auren bai iya dauka maka mataki ba nayi tsanin ku kai za ku yi ku dauki matakin ne na rantse da girman Allah ta garin nan sai ya ba ku wahala da kai da Jatau ina nan da ku zama daren dan wallahi ni da Jatau mutaka raba ni da Jatau a cikin garin nan munafikin banza munafikin mafi za ku zo ka tarar da ni ba za ku wannan a cikin jaba ai in iska za ku zo ku sami ni magana aure mutumin kirki ya fito mai karfi ki zo kuma ki juya mana baya a lokaci daya kai to da abin mamaki yau wannan shine abin mamaki ma ku kaci ji kare kai kama zafi kasa zafi baran je leka makota ne in gani ko Allah zai sa an ganta Thank you.
mako. Minti 30 ne kacal aka ware domin ansa wannan tambayar. Karatun yammaci akwai kyawu iyayenmu karatun yammaci kai alkhairi da inganci da ilimin ka ka wuce munafurci da ilimin ka ka wuce jahilci da ilimin ka ka wuce iskanci da ilimin ka ka wuce isgilanci da ilimin ka ka wuce kwartanci da ilimin ka ka wuce wulakanci da ilimin ka ka wuce ai ma wulakanci da ilimin ka ka wuce ai ma iskanci da ilimin ka ka wuce ai ma tozarci da ilimin ka ka wuce dukan lalaci da ilimin ka ka wuce dukan kunci da ilimin ka ka wuce